wannan ya ba da canji mana da canji za ka iya zuwa shi da canji ko ma ba mana da canji kamata da gina wani sarrafa da wata kila mai ce kaurace cutar Allah na da yawa daga yawa bai mace shi haka mai da ke kan kura ce min dace na da sake a soyayya sai na zace da ke ko ku jiki ya bar aiki tangar shi ya tsaya